Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. An uwa barkamu da sake kasancewa da ku a wani sa'a waɗanda suke biye da mu a WhatsApp sun san da cewa muna ta cewa akwai wani platform da za a yi launching ɗinsa a ranar Juma'a kenan 22 ga wata kenan. To yau ne gashi an yi launching ɗin platform ɗin. Don haka yanzu zan nuna ma yadda za ka yi register a ciki da kuma yadda za ka dinga samun kuɗin a ciki. Wato don haka kafin mu fara bidiyon ka danna mana alama ta subscribe sannan ka danna alama ta ƙarawa domin samun dukkan wasu bidiyo da muke ɗora. Ok, kamar yadda na faɗa waɗanda suke biye da ni a WhatsApp sun san adadin kuɗin da za a iya sawa kuma sun san muna ta yin tallan ko muna ta faɗa musu kan cewa duk wanda yake da niyya ya shirya domin shi platform yana da tsari. Waɗanda suka shiga a farko sukan iya samun nasara a maimakon waɗanda suka shiga daga baya. To amma sai dai abin da nake so na dinga faɗa muku shine kafin ka sa kuɗi ka fara yin naka binciken, to amma saboda gudun matsala. Da haka kuma kada ka sa kuɗin da ka san in ka rasa shi ba za ka samu kwanciyar hankali a wani nufi. Ka sa abin da ka san ko da ce ka rasa shi baka da matsala. To wannan dukkanin wanda yake harka ta platform ya san da wannan tsari din. Da haka yanzu zan samu muku link na sa description na wannan video ta yadda zarar ka taba zai kawo ka zuwa wannan fuska kamar haka da kuke gani. Ok, to yana kawo ka wannan fuskar a kasa za ka ga wajen da aka sanya login da kuma register. Sakamakon kai yanzu zaka register sai ka taba wajen da aka sanya register a daidai nan wajen kamar haka da kuke gani. Bayan mun taba wajen da aka sanya register, abin da zai kawo mana shine zai kawo mana wannan fuska kamar haka da kuke gani. Sai da za ka gana dan kawo mata talla sai ka dinga kadewa. Abin da za ka yi anan sai ka sa sunanka da sunanka kenan a daidai nan wajen, nan kuma sai ka sa last name, nan sai ka sa email address, nan kuma sai ka sanya username. To misali kamar yadda na faɗa muku suna da wato ainihin process guda uku. Na farko akwai na 2000, na biyu kuma akwai na 5000 kenan, sai na uku kuma akwai na 8000. To misali akwai golden, akwai premium, akwai kuma wato ainihin basic shine na wato ainihin 2000 kenan, na golden kuma shine na 5000, premium shine na 10000. To yanzu misali idan kana so ka sai golden din na 5000 ko kuma basic na 2000 sai ka taba wannan kake so. To amma kafin mu je ga haka sai mu koma baya, misali sai mu zo wajen da aka sanya contact coupon banda sai mu taba kamar haka. Anan zai ba mu dama mu zaɓi wanda za mu yi chatting da shi a WhatsApp domin mu tura masa adadin kuɗin da muke bukata. Idan na 3000 nake so, idan na 2000 nake so, idan na 5000 nake so, idan na 10000 nake so, sai in jawo kasa kamar haka da kuke gani. Anan zai baka dama ka zaɓi dukkanin wanda kake bukata. Nan kamar yadda kuke gani akwai Dangitek, akwai Adamsi Graphic, akwai kuma wato ainihin Faisal Muktar. Sai ka zaɓi wanda kake so, akwai kuma namiji kamar yadda kuke gani a daidai nan wajen. To mun ga misali idan ka zaɓi wannan Dangitek din sai ka taba chat on WhatsApp. Anan zai kai ka WhatsApp ku chatting da shi domin ka faɗa masa ko in ce ya baka account number da zaka sanya waɗannan kuɗaɗen. Misali idan na 2000 kake so sai ka tura masa, kaga basic kenan. Idan kuma golden kake so shine na 5000 sai ka tura masa 5000. Idan kuma premium kake so shine na 10000 to sai ka tura masa wannan 10000. Bayan ka tura masa sai ka koma baya misali kamar haka. Sai ka zo nan idan na 5000 ka tura masa sai ka bashi a wajen golden din nan kenan. Idan kuma na 2000 ka tura mar sai ka sashi a wannan. Idan na 10000 ka tura sai ka bashi a wannan. To yanzu misali bayan ka sanya sai ka dawo baya sai ka zo zai baka code din a WhatsApp din sai ka iya copy din sa a WhatsApp sai ka zo ka sanya su a daidai nan wajen. Idan ka sanya su to anan sai ka sa password wanda zaka dinga shiga cikin website din da su, sai ka sanya confirm password a daidai nan wajen. Bayan ga gama kai tsaye sai ka zo nan da aka sanya sign up, daga nan sai ka shiga zuwa cikin wato ainihin platform din. To yanzu haka ni ina da account a ciki domin na riga na sai basic, na riga na sai golden kenan. Kawai kai tsaye zan gane login ne kamar haka da kuke gani. Ok, to gashi na sanya email din da na amfani da shi kuma na sanya password kamar haka da kuke gani. Kawai sai in taba wajen da aka sanya login a daidai nan wajen. Ina taba login a nan zai mun satin zai kawo ni zuwa dashboard na cikin wato ainihin platform din kamar haka da kuke gani. To sakamakon ni na riga na fara ma aiki da shi, kawai kai tsaye kun ga yanzu ina da 400 kenan. Dama a process din za ku gani duk wanda yake da golden 5,000 kenan to duk rana zai dinga samun naira 400. Wanda ya sai na 10,000 kuma dukkanin su zan yi muku bayanin yadda zaka dinga samu a ciki. To bayan ka register kawai yadda zaka dinga samun kuɗin a ciki shine suka taba layi guda uku nan. Bayan ka taba layi guda uku gashi na an ce sponsored post kamar haka da kuke gani, sai mu taba shi kamar haka. Bayan mun taba shi zai mana sacin kamar haka da kuke gani. Anan zai kawo mana wannan wajen sai mu taba wajen da aka sanya click to share and end, sai mu taba kamar haka. Kullum haka zaka dinga yi, sau ɗaya kenan zaka dinga yi kullum. Sakamakon ni na riga na yi na yau shine za ku ga nan bai nuna min WhatsApp ko Facebook ko Twitter ba. To amma anan zaka ga nuna ma WhatsApp ko Facebook sai ka taba wanda kake so kai sharing ɗinsa da ta cikin sa kenan. Kawai kai tsaye sai ka taba kansa, daga nan sai ka je kai sharing, kana dawowa
sai ka ƙara taɓa wannan layi guda uku, sai ka taɓa wajen da aka sanya my dashboard. A nan za ka ga naira, idan na 10,000 ka saya za ka ga kuɗin ka sun shigo nan wajen gama da haka. Idan na 5,000 kake saya nan ma dai za ka ga sun shigo kuɗin ka. To yanzu misali idan muka ga wajen da aka sanya wato ainihin my profile, zan iya nuna muku yadda za ka yi wato ainihin copy na link ɗinka wanda za ka yi sharing ɗinsa kenan kamar haka da kuke gani. Ok, to anan idan ka zo za ka ga akwai yadda za ka yi updating na profile ɗinka, akwai yadda za ka sanya wato ainihin details na bankin ka, sai ka taɓa nan wajen. A nan za ka sa account number ka na banki. Idan na taɓa nan kamar haka da kuke gani, na riga na sanya komai, na sanya account number ta. Idan kuma da USDT wallet kake amfani, nan ma sai ka zo ka sa ta kawai, sai ka taɓa update. To bayan ka gama shirya komai, sai ka zo kai copy na profile ɗinka kamar haka. Kun ga kai tsaye ya nuna mana mun yi wato ainihin copy. To don haka duk wanda ka tura masa ya danganta da adadin wanda ka yi a wannan wanda ka saya. Idan na 5,000 ka saya, to duk mutumin da ka gayyata ya zo ya sanya kuɗi kana da naira 1,500 kenan. Idan kuma na 2,000 ka saya, duk wanda ka gayyata ya zo ya sa kuɗi a ciki kana da naira 700. Idan kuma na 10,000 ka saya, shine duk wanda ka gayyata idan ya sa kuɗi kai ma kana da ok sorry babu na 10,000 a ciki. Idan na 8,000 ka saya shine na ƙarshe kenan, za ka dinga samun naira 3,000 duk wanda ya amfani da link ɗinka ya rijista kenan. Da haka za ka iya amfani wajen kwafi link ɗinka ka tura dukkanin wanda kake bukata, wanda da zarar ya rijista za ka samu waɗannan kuɗaɗen. Ok, to kai tsaye yanzu misali idan kuma ka yi referral ka gayyaci wani kenan, idan muka koma dashboard kamar haka da kuke gani, a nan zai nuna ma adadin mutanen da kaga duk wanda ka gayyata a nan za ka dinga samun kuɗinsa. Nan kuma duk withdraw ɗin da ka yi a nan za ka dinga samun, za ka dinga ganin adadin kuɗaɗen. To sannan kuma idan muka jawo ƙasa, a nan wajen kuma duk wani wanda ya yi abu nan, wanda ya rijista cikin ɗinka, a nan za ka dinga zuwa kana kallon sa. Ok, don haka duk wanda yake da tambaya zan sa muku link ɗin group da muke sanya update da suka shafi wannan platform a WhatsApp. Kana iya zuwa ka yi join na wannan group ɗin. Idan kana da tambaya sai mu baka dama, ko kuma ka yi magana ta private domin a baka amsa tambayar ka. Da fatan kun fuskanci yadda za ka je ka sayi comment ɗin da kuma yadda za ka yi safan post domin ka samu wata ainihin kuɗaɗen da za ka dinga samu a ciki. A baya ba ku ina cewa na 10,000, babu na 10,000 sai na 8,000 ne, ina mantawa ne sai na ce muku na 10,000. Na 8,000 shine karshe, wanda kullum zaka dinga samun 600. Idan kuma kai referral shine zaka dinga samun 3,000 kenan idan mutum ɗaya ka gayyata. Duk mutumin ɗaya idan ka gayyata, idan na 8,000 ka saya kana da naira 3,000 kenan. Da haka anan muka kawo karshen bidiyon. Zan sa muku link ɗin group a cikin description, dukkan wanda yake bukata sai dai mana magana. Idan kuma rusa za ka samu link ɗin platform ɗin a description na nan bidiyo, sai ka je ka taɓa domin ka yi zuciya ka. Ok, to mun gode mu kasance da ku a bidiyo na gaba.